na kuka. Matukar idanuwan na za su ringa kallon da halin da mama take ciki. Addu'a ya kamata mu yi mata. Ya cikin nata. Mama ki yi magana. Jamila, sannu. Jamila, ta yaya ba za mu damu ba? Jamila. Ina sauraron ka likita. Alhaji wace ce Jamila? She's my second wife. Matata ce. Babu wani sunan da take ambato face sunan Jamila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai alamun tambaya a tattare da ita wannan Jamila. Maki tashi. Ya kai. Mata tashi. Allah ya mata. Karya kike yi munafuka ma kira algunguma. Wallahi kin san komai, kuma komai ya faru ke ce wallahi. Mu za ki raina ba hankali. Baki san wace ce ni ba ko? Tsakanin mu da ke sai dai Allah ya isa. Gaya min menene ya faru? Ta fito. Sun taru suna yi mata kallon biri, ita kuma ta nemi su kallon bishiyar hawa, amma a jurin murza matankadi sai shiga tu. An juya ta dambu taliya, amma kalmar ta ɗaya ba ni da laifi. Wallahi ba a hayyacin kuke gaya mu irin wannan kalmomin ba. Sai dai ke ce kike hauka tunda har kike sanadiyar mutuwar mahaifiyarmu. Rashin sani ya fi dare duhu. Me mahaifiyarmu ta yi miki? Tunda aka kawo ta, babu sunan da take ambata sai naki. Na shiga uku. Amma dan Allah ne baiwa Allah nan taimaki Jamila kike mata abin da kike mata. Na rantsa da Allah zan yi rantsa da Qur'ani idan za ku bani dama ba. Na san ba ki cikin hayyacin kiki. Na san ba to kiki. Ina so ki sani Jamila. Na tsane ki. Na tsane ki Jamila. Ba ni da laifi daga kamfanin Bono Movies. Wai me isa wasu matan ba su da imani? Babu wata mace a duniya da zan sake yadda da ita ba maki. Na shiga uku. Baki shiga uku ba Jamila. Ai ko ɗaya baki fara shiga ba tukuna. Wallahi har ɗari sai ki shiga. Ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Ba ni da laifi. Me yasa zan aikata haka? Ai uwa ta gari ita ce a lafiya. Ban taɓa ganin muguwar uwa irin ki. Asirin ki zai tono. Wani sirri ne wanda ba zan iya tona shi ba. Domin wallahi ba zan bari jinin matata ta tafi a banza ba. Kin ji na gaya miki. Duk kun bukun dora maka ran tsana a gidan nan kun tsane ni. Yanzu nan Jamila ke rashin imanin naki har ya kai haka. Ne maka kama da wacce za ta iya kisan kai? Ki ɗauki ran bul'adama amma kina faɗin ba gaira ba dalili. Wannan abubuwan da kake Alhaji ba daidai ba. Ba ni da laifi. Ga ta dai da azababban kishi. Me yasa kuka yadda da cewa ba ni da hannu a cikin abin da kuke zargin na aikata? Ba ni da laifi. Labari Amini S. Bono. Tsara labari Abba Harara. Shiryawa Mudassir Isyaku Dutsen ma. Mataimakin mai bada umarni Babangida Bangis. Bada umarni Amini S. Bono. Ba ni da laifi. Ke ce mara gaskiya Jamila. Wallahi da gaskiya ta. To ai barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Ta cuci ƙuruciyarmu, sannan ta watsa mana farin cikinmu, sannan ta jefa zuciyarmu cikin baƙin ciki da takaici. Ba ni da laifi.